Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da sif jere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala sai ko kan nabi ne taka na ganna taka ko kan na da mai taka na bayran da hikat bai irko no bai hikat take bisa da hikan guti da hikan manti da ti mata na ciyara sujin da halla sai domante kan sin nami asin da hirri am tabbatar da wagadi wa kan badi wa kulo di wa kirko ne samba suji ta kare kul marganta sai sujo da hallasa mata tabbata wullo warai ga da sahabai ga da warai kan sahabai ce ban da ganin nubar yanda yan kalkayin do irka su ji su bananta tarifai wandunka su jira zon goran cikin dihin kanta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a kissa gore wakin da iddanta harban da kidda annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a fatan nin sahabai hakika igo ko ba na kure shi almani kwatarayan harban da kirga bai kan kure shi haddida da ce sahabai ga ina almani ta iga almani ni timana ce kai ku fataucin da wani sai annabi Muhammad alaihi salam ago ku mana sata kan go ku mana sham ago ku ki kosarai im dukal man ta iga irne mo hakika Abu Sufyan ngono mana afattan da alman kanga haskato canfa afattan mana sham ago ka mana makka hay kan ku to mana yo zangu yo zambarfo dinga jeje kan hakika hay kan go jeje mo ku to mana dinar wayula sabe kan yo follon ku go jeje bandi Abu Sufyan amma fattan da soji bobin bande kadai mana soji waitaci inge no go hagwai da dirwani ra lalle dirawani kai da dai du ganima wani hakiki du mana ganim bambata to irin fattan alhalu matkasin tindano amma yudu ganima wali si du ganima kadai bore mirgana irin cikin su banaka ta kan timana tarife wondun kai sijir kai ga tunandi ai alhasan abubakar ai girko subhanahu wa ta'ala an ware burku kan ne ga sijira soli yanda sai yarda irko mir margum nura irko mir margu jannatul firdausi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a fattan dinga sahabai mai yawan dora alfofu wanda mai yawan dogon da bi mana jirga hakku annabi fatta kamar ganda sahaba kan gutunge burzangu hinza da iwakin da hinza wali iwakin da tashi la sabai alfofu wanda akwai tun mana halal burzangu hinza da iwakin da iye muhajirai gutunge burwaikin da hinka walkin da hinza walkin da iddu kan imanda mai mana mai kilmana muhajirai no وكذلك أوسي موجون كنتي معنا مدينة بوري إرك بيكم مدينة لابو حقيقة العرب يكون جونو دمبيري هنكا إنتي معنا أوس إندا خزرج أوسي يقول دب معنا البرويد تشندفو كان جوا النبندي أما خزرج يسينو جماعو كان جنبروغو كنتي معنا سعد ابن معاذ إنه يكود دبري يتونجي برزنجو دوي لا سابي كان يفت كمر جندا النبي amma fatta yan wani imana fattan da wongu sola inna ma fatta dai nonge ko imana kureshin ke kosarai wani sai sola amante solu kuku bal ifattano mewon dora imam bil halaga barkate wongu mewon dora mu kadalika konni lokaci no kan hakika sandai gona halmanci masu dirora wani manda isinda mana alman bobo nge dirora zan bargu hin kuno goyi sai mana kan bari hin kawo hakika barifa az-zubair ibn al-awwam wannan afamu mikdad ibn al-aswad al-gundari wannu bari hin kane yakan gobi mana sahabi ga marab mana diro wanira igonde mana yo wayila sahabi yo fokulu autobur hinziki margu yo foga hala annabi inganda ali inganda marsad ibn aba marsad al-ghunawi ingelo margu mana yo follanga annabi dirkana madina sai abdullah ibn maktum ingelo ga hagwai dali mantara kazalika ingelo bore mi sai hauzu wato kilo fonda farsi ito mana non fokasi ne rawhaa sanka annabi burfo ya tikasi ne abalu babata ibn abdul munzari annabi yati ngi mum ya madina am ko abdullahi ga goga am ta abdullahi simana ga kasne ko annabna bi mana lilwalo kanga se kan timana jama kul lilwalo kan je bora kul kai kan banda bora kul kai annabi yakulu mana mus'ab ibn umayr al-qurashi al-abdari annabi mana lilwalo nuwasi وكذلك للول وني محلك سوي كوارينو النبي كوندا معنا وونغو كوندا في هينكا ست هينكا النبي بوري في معنا كوندا هينكا كمواري وكذلك ندكمو كلي نفرف ودان بمعنى جماعه بندو غمرا كان تيمانا نياد كينن كان حقيقه ست هينكا اسي ترغا
in kunda hinka ka sharga ilin yadda na mana igamara annabi na muhajirai kawani wa kazalika na ansare mo kawani muhajirai annabi ni no lilwal warakan go lilwal ringayi asiri ni ali ibn abi talib wa kazalika ansare mo kan timana madina borai aw sai da khazrajai ikul marganta annabi ni margunon fo an sa'ad ibn mu'az no mana lilwal mo no timana i wangari biro annabi na kunda kan go kan mun wari hare annabi na az-zubair bin al-awwam anino bimana lilol bero agog moray din kan go kan mun wari hare agogi lilol gayi wakadhalika kunda kan go kan buwa hare annabi na al-miqdad bin amru annabi na no lilwal am gayi kan mo go bimana kan mun wari kan buwa hare bore do hakika bore hin ko ne wakanti zubair bin al-awwam ganda miqdad bin amr hakika bor yanno kay imanci larabiyan aslan imanci kalma na farisanci hin kanu nge bor hin ka hinno monoti mana farisanci yan son ka annabi na wongo mana wongo bondaka kan go wongo jine annabi na dilwalo yekulu mana kais ibn aba sa'asi kais ibn aba sa'a ingono go annabi banda tak bi mana wongari hin katana kan go annabi banda kan asenu mana lilwal bero kan go lulwal kul jine kan lilwal kul badabari akan barano lulwal dingo annabi gobe mana bor wadin jine wa kadhalika yawono ina wongoni katrela son kai wongono agogo koy igogo koy mo kadhalika abu sufyan kotarayan annabi goge dir koy mana badar harai annabi dir kadira adi kadira kala ina makka min ifatta madina bimana madina labora igo fur mana makka labora annabi manu makka labo wakadhalika fonda mo isi fonda burunga gana iga gana iga sunsunai labari kalito mana dai be fo kango mana rawha ito dai be rundo tak sonke annabi muhammad al-islam ana makka fonda be ro kan ko makka hare kan ti mana kambu fonda annabi tan annabi sirike mana yaman hare fonda do hare kan fonda no kan dole mana guru fora hakika annabi fonda wadi gana fonda wadi ramo kadhalika agri sunsunai kamal mana labari annabi dirkidra kala atob mana amanu batma kasine safraa kan manu batma kasine safraa son kai annabi burfu katare kasine amrul juhni waradna hakika annabi katare am koy badar kace ki labari waradum tob mana badar batmara am ko kusunne nge simana tugure bon gadi hala gudu nge labari ka kan ngi segi mana abu sufyan awon kunda labari na'am abu sufyan wa hakika ba ka godiro wadra an mu gojo ta sandara agojo ta halhalal mace muso zama ga kan nge labo hakika fonda tara haikan go makkan da sham game hakika fondo no kan nane siaga abu sufyan ngumo kazalika tigi fondo burunga gana igogo dogo ra intum mana fondo fomo ima fattale hari kazalika ngumo borno kan fondo be hal mace muso wadi manda abu sufyan borno kan ga hasaka charam matkire be kan kureshen tay iti bor dangay jine kadde bor kan charam gumgum ma cikaina kadde bor kan wani mana zan shi beri ngama abu sufyan baka godro te kazalika matka annabi go labari sun sune yan no ngumo go sun sune abu sufyan hakika akuban mana ka ruko hinka ka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam samba burwadi yammu hakikin ga mu go labari ke shino so kai lokuto kan abu sufyan di burwane yan hakika abu sufyan asikka hal borewa amskoite mana madina borenno zama abu sufyan agodi bore sunsunai kan ganan ngin bai mana bore kan yangi tin mana madina bore bore kan mace madina bore na'am lokacin ka abu sufyan a tabbatar da kan muhammad alaihi salatu wasallam a fatan da jama'a igo ka mana ginge kosarai son ka abu sufyan an burfuka tare kasi ne dom ibn amru al-ghaffari ana kana sambin mana makka mu zurku ko kisel da mana makka am ko am labarin da makka bore kan hakika imu waskin ga kubai wa kadalika imu wasku furun da game hakika muhammad fatan da jama'a igo ka ginge kosarai son ke doma hakika ngono an bari sambun da gabi da wasu bun yagare mara a zurka koy gare mana makka akwai makka sadin da can komai da wasu yambo akwai ga kawo mana makka fondu fo gana kan bora kulga fonnai agogo kuwa ga makka warece wakadalika agogo katin sando halato nan kan ngi bankare kottu wakadalika aninga garbe kul kosu ani ziri mana
dinga kam cham sai ginga bon yottu kanga nan be kan go lakkatu ne dan go sakulara yawono akam mana makara akamo kala kam mana batma kan hakiki gina ti mana alwadi akai no ngi bari odum mon ngi karo harodum mo aku bore ce hal bore margamo son kai ane isa hakika aram mara almani faba aram mara almani faba hakika wo faba zama Abu Sufyan haikul kan go hazu kan go bande hakika Muhammad ko sarai ini haza idinta ya dinga u bayat karin tisadi ne usuru wasi ko yarin jineita son kai sadin da ta komera kure sheke ni kermurgu ta ha komai marga kan iliti mana suru wasara igo gane ce hala so Muhammadu gimila inga ninga bore gimila no kan inga to nan kan ga hindi almani ko sarai wani ta hakiki furmana bolsai wa kadhalika da futai sandara kan ga annabi Muhammad al-Islam inga ninga sahabai inga kai bon kan yan follon wa kadhalika inga giwi yallalo matakina diro hakiki matakina solan dane son kai hakiki margu margu mu alburbu hal halal man tumoso kan iman dirkal burki kan kunnan makkara ine kadda Abu Lahab kai gizi cikan hakika Abu Lahab agobore ki mada yarra ngo amandu ka koi amma no burfo dan ngura kan boradin inganda sappa kan boradin aga hagarau ane boradin kun garo kan ga habu iman dirka bor kunnan do wala wannan sai lokacin kan kureshe te go fatta ifatta dal bor kan to mana al bor zambar furzon hinza kai go fatta ko mana badar kan borewo hakika igonda haikan gutu mana yo zangu wa kadhalika da guru kwa inda guru go mana guru go jine kan go ise kan ti mana wongu jine yan kan to mana zangu iddu wa kadhalika igonda alman bo ki katrai nge bande kan almane di mani ka hikusse ka dai mana wiyansi yo yan kan go bande kan zari kuli go wiya kan to mana yo yagga wuli yo wai zamjama bayan wace wa kadhalika ifattamo da bolsai wa kadhalika da jindiga bai lokacin kila fatta wani ta hakiki kure shi kabile kunnu fatta ki gana kadai kabilu gurguriyan kaman igan mana dira wanera hakiki kabilen gon kayan man koi dira wanera na'am wani sanar ko subhanahu ta'ala ne hakika lokacin kan kure shi fatta mana bolsai wa kadhalika da fomai igogga ikar ko fondara ibin ma addina fonda sara hakika ifatta da alhali kan gice kan igoga fattan da bolsai beli ifattan wurin banda son kai iblis la'in a barkatin mana wangari bai rona kai mana surakatun malik ibn ja'shami al-mudlaji kan ti mana banu kinanai iwan jinfuna in mu fattaka surara ane hakikin kan mana banu kinanai maga kan hakika doro kan du mana banu zaharai wa kadhalika da banu abd manaf ngono dunge kan ti annabi muhammad al-islam a wanda wadna ninge la busar nge ce nge mun ga fata nge ko kan annabi gaba nge annabi matakina diran wani solan dane annabi muhammad alaihi wasallam nge mun ganda sahabai go mana abu sufyan sun sune yarra sanka abu sufyan hakika nge mbodi nge bon kazalika agodi sun sune nge bon matkan nge mbodi nge bon agoga dikete nge bon sai labari ke ciko abu sufyan agodro wadra kala ka tu mana batan fora kan hakika non kureshance tarkar kube non nan kan iga hangandi ga dum mana har mu fuga non Abu Sufyan ago kuban do boryan a sigi diga mana Madina boryan alhali danga ci kuban do bor kan hi man Madina bor kala ka to mana de be ron do son ka kai non ago bata marra go su ne wada kala dib mana bor hin fo kanka ka di borin a sikka har Madina boryan no to kurma tanate akwai ani bariye dunde ni sambu guna ni an musai kala di visa hakika idunde da bin guriyan goyira sun ka bai kin mana Madina boryan no wadin sa Abu Sufyan a wasu kiye nga almano do son ke ni fondo wadin tan gana mana ganno fonda kan gudu mana goro dra am ko ku windinde ko fatima mana Makka so in fonda tan kai ku banda annabi son kai aka saban mana kureshancewa kan fatima Makka Abu Jahal yan kai yayi go mana dro wadi jina Abu Jahal hakika fattan jama'a halmaci musu Abu Jahal mo inga no fattan da mana kureshance kabile kur gaba dai iman da kubur fo kunnan inne kadai Abu Lahab kan inga mo kadalika anin sin da dama kan ko nisan burfo da ngon wara hay ku kan te borki mada kuli fattan da gaba dai iman da kubur cikin fo kunnan ila bora boreo ifatta igobdi ka bol sun ninge bayu inge mo kadalika iga gan mana goru yara
igutun mana fondianga igan gorori kati mana wadi asfan ra iko fatim mana batun fokasi ni qadid wadi mandi iko fatim mana juhfa sonke igu mana juhfa batmarra kala abu sufyan ana wasika sambisi mana letter sambisi letter ka sambisi ale sha hakika haya kan maga inaran katarai kangati ainaran katarai aran almani ki ko sai maga ara almani din hakika irko subhanahu ta'ala ni halasandi ay to makka ya dinga wo kewo ci caran garam yefu aran masifatta aran masu wongo woni tamus ko borin ko tare wiye kafuyan son kai kure shekeri cara son kai hakika kai idiri sal wani son kai licara hakika sa kullu ka kufrisi igo icar canda canda risal wani odiyara har nge giye wani nge misi hakika kure sheke bayan kuldi kan nge miye kala abu jahal asandan diga halmaci musu ane wallahi irsiye kadderum ko mana badar batmarra kadderum ko gurbat marra wa kadhalik gorno dum wore zai mu ganirse sakare dum mana sa tare mu ganirse ilma har yankar ilmu foru te ilmu mana batma te foru batma hal larabai kan go mana labo windan ta imma irma wa kadhalik burkum humur kan burku siya ya riga badna bidina walakin baka go ne te amon bai kan hakika irko subhanahu wa ta'ala mu gongona ga son kai doti fogon kasine al akhnas ibn sharik ngwa koran ngbore gange miyefu hakiki nge ta abu sufyan kan tinge bonkono nge ta fo mana drwonira wa kadhalika banu zahrai dama nge wayni tilasan no godi kinge ko nge bora tangam kan tan muhammad al-islam nge mo ikul magabade in cersambu nge yefu iye yan wonu fondara hakika wongo baagi ceri banu zahrai nge mo ga haska bagumo iko to hala nge borzongi hindi la sabai banu zahrai kuliye gabade hakiki man dugu burkunna gutum bani zahriya igone nge giye wodra kadalika banu hashim kan tan nabi wundo boray kenge itmana abu sufyan wundo boray nge mo nge tungiye sonke abu la amana abu jahla sandan diga har manci waso a tabi sai kan wallahi mani do fon burkum yefu mana banu zahri banda hakika ran sai dai mo are yefu yan irga gwaranga hakir gwaranga wani sai sabu kan ne tanga goro har wongo da hakika banu hashim irra burbo ba tanga gor kan yan igonda bal islam tray danga matkan irga hawgidi abbas ibn abdul muttalib yanken godro wodra kan agobanu hashimaira kan lalle dero wodra ini tilasan dinno do gore im gorko won kamar ganda annabi amma man chal wongo kani sai mon sai annabi muhammad al-islam ingmo kadalika agodi kususune ingmo sai labari son kai tafarai iwon kunda zabu dabanu zaharai idrawo borzongu hinzi kandir borzambar forzongu hinzara so akwai tun mana borzambar fola sabe kan cindi ce bore wo ininge drawti hakiki man shedi mana badar wongora kan banu zahari idira son ka cindi bor kan cindi ko tun mana kure sheke da hare kambo abu jahal agongu bolson wadinga dinga funni bera ringa son ke labaro to annabi ga alaihi salatu wassalam kan hakika ba sufyan ngo hakika mur kabisa so wongu bangu ga post kan hakika wongo ne jama'a ga haska bagumu kunda ga haska bagumu amma labai matkan bore bayan wogo da hakika kure sheke no fatta gabare wiza kure sheke mu fatta da makani yandu kurujen kan annabi muhammad alaihi salam hakiki fatta madina za so ke shi makka shi madina dama nge har yanno har no kiwo batu kai idwa iga ba hana hanna muka kan annabin da sahabai ga fatta da dai mai fatta inge ji kuntu su gaba dai ka alsam tare mutu su labu bandawo annabi muhammad alaihi salam son ke ka bai kan hakiki wongo hino a barmai a barkate wongu cinci wongu kan hino kadde bore mu kai timma na gandun gandu son ka annabi ana majlis ka tare kan timma na shawar wani annabi go shawar da wangare kan go abanda kutun mara burzongin zawo irku subhanahu ta'ala ne danga matkan ko nin ka tare ni mundora irko nin ka tare mo di tim fondra non fatta amma mu'minai ira gonno bore kan kon mana dir woni kada ni go igo ni kan da canda cimo fondara har banda ka bangai sai kan hakika igogi candi ko mana buyanga baki go din agi tabi sai kan hakika wonguno kigo gi candi ko mana buyanga amma fil hakika gani mun kan baga islam tare ma wakatare bayan ga candi ko subhanahu ta'ala gani agini arangi hinaram kon hari wiza hayarin timana gomni aran se agi hinaram mana ba hayadin wiza hayadin mana man cikin mana sandai no aran se kan timana mi aran se son kan muhammad islam atun kake gama bore gamara agoga shawar ke shi sahabai ga abubakar siddiq no jinki tun ke jama kurra gaba dai ane sanne kurkan ni annabi hakika sanne no kayan bodi ikani
wani man numar tun ana abubakar sun dumate son kai mikdad ibn amru kan si mana farisan kan mutuna mana alaihi annabi alhaliga dangin gojo tano da ni go sikkano misabon hakika wasu ce matkan bani isra'ila shi musa ce alwato kan musa ne bani isra'ila sai mu koi ka borga bai din jindiga bai din koi kitangam ine musa sai koi nin koyo aram koi ko ngote ruwa ne garan batu sanno din ci sa annabi ruwa gine sai koi nin koyo aram wongu mo margandi nin din koyo marganda ara wongu aram bandi wallahi annabi ai gizeri ko kan nin samman ni cimi da dai ni dodi mana tekora hadda dai ni bisan da wallahi kalim gana nan kulkan ni ko kalim ko tondi kulkan mon ni karu fondu kulkan mon ni karu kalim karu kamar gandi nan kulkan do kalim do kamar gandi ni lokacin kan annabi Muhammad sallam amma sanno ne kan mikdad sallan hakika annabi ma kan ya farha annabi ngware asi wadi man annabi Muhammad sallam san kai adikan kureshe hakika mana muhajirai igonga bande zongu so ka annabi ma kani di sanno wa kadhalika annabi farhan dai annabi Muhammad al-islam akulu jahal mace maso da sanno kisalam son kai annabi Muhammad al-islam agogi yega ga kasne ce sahabai ga agubbo nu mana muhajirai banda answare mu musalan answare din hakika goyi jin mana barakati mana sa'd ibn mu'adh ani annabi ce niga bano irin musalan ni ce misonera niga banin mahikan goyi dono annabi na ce ya noya lalle bai mar mu haikan gwaran do hare kambo ana annabi ce to wallahi hakika iri kimandin dinin ni diyo tara inda kimandi wadin bandir tabbatan dir shedir kirri kan hayakan ni kan dina man silmana kimno wadin fondra inda noyir alkawalai wa kadhalika inda no irbon hay kulkir gaba hay kulkan gaba matede ir inna bon dumni se mo irga ma irga bon dumni se wadin sai annabi ganan kulkan ni gaba nan kulkan ni gaba mu koi irgo ni bandi hay kulkan ni gaba wallahi han da indirga ba wadin sai koi hakikir goni bande zamni go cimobo wadin banda irga haifo ci ne sai da dai ni gante ko do hare ni furte ko ran nabi ke bisa wallahi kallimu te ko yau ka bisa kamar gandin na kunno si ko kadir goni bande wadin bande ga haifo ci sai kan bor kunno sifo irbora kul margantano goni bande zongu bon wadin bande irgin ga kasai wa kadhalika goni bande lokaci kulu hakika isin fulmai akafil fora ina sa'ad bin mu'az lokaci kan annabi sai ni bayar sallallahu annabi na sinam ane annabi sai hala nugogi dino kan irgin kir fulmai nongo cinnori fatin bande hakika wadin mante dirgati matka irgo wani bande irbani iru windera ya dunu bayru winde bandirga banin wa kadhalika baka sina kirga banin man cifodi baka sina annabi wallahi annabi hakika haykul kan niga ba mate dir haykul kan niga ba nimta ir almanira wa kadhalik fondo kul kan niga ba mu ganan dir haykul kan ni te dir irsi formay mana irsi bin karai wa kadhalik haykan ni tayir ga kan almanai wanno ga ta haykan girbe jandi kabisi mana haykan na fanda irsi wallahi nan kul kan ni koyir gori bande milla kale kanandi kal suba irin ce bin sai kan hakika nu gonda bor mana bor suba nan te kan ga banin wadin banda irra bor fo kulsifo bora kunno gin gana zongu bon sar mu'az lokaci kan sanone ci annabi faraha yan sando annabi makani annabi kuluje annabi garima na ishe wa kadalika annabi farahan ni kan hakika irkoina alkawli biye sai harin karafu ganimi hin karafu kan ganimi fa dai wannan kunda hin kawara fo ke irku subhanahu wa ta'ala ne no alkawli kan geno ganimi hin karafu imma abu sufyan kunda walbi mana kure shece kunda ngewo ifatta da alhali kan ngewo do nge ka gumno sahabe bo nge mi tusen gabare kanga itus gabare kan hakiki siye kuma samtare sandi ko labo bandabo akaga de dabar zare irku subhanahu wa ta'ala mu dabar zare shi son kan annabi muhammad alayhi salam hakika hinongu mbodingu bonno ba furgu mo sibma na dirawra kan ite mana sunsune labari ce kendo hari annabi muhammad alayhi salatu wassalam lokaco kimanu badar batamara annabin da abubakar siddiq idirku wangu satanan itun ikaru mana karu har yambo idikidira kalika makka mana kureshece jarga amma ito da ifo bon kan da yodin dottiji foni kaga da yodin mo kan gonga almana ya hangandi hakika dottiji da mo asin labari katuna annabi yambo amma annabi bai wa kazalika mamu abubakar bai son ke annabi muhammad sallallahu alaihi salatu wasallam lokaci kadi dottija
agbingum du dottijan do labari asbay mo matkano dottijan hakika ngandi ya hare borego cherti so ka annabi muhammad alayhi salam ajin ka hajina ni wo maino dottijan ngi banganda se kula ne annabi se to ni mo maino annabi da se hakika irga bari min hala labari ni min labaran din labaran din bori ci siro bakainu alwarana yici dottijan annabi da se a ci inno labari gina haifondir bir min hanin no labari din no labari mo rici se irwo barkanu alwarana ta talsino alwarana ce annabi ne alwarana ce so ayi bayin ha ay ma ina annabi muhammad fatan ningi jama'a hari wa kadalika kureshe ke mu fatan ningi bore min hari irga bayir min ha hal matcin no ma da satihin ka kun dawo go cerse zamar no sahara bai arno sajo bai arno ma na bat ma bai alwarana to wallahi labaro kai ma wake haddada cimno ina annab fatahan filana hani ya dinga idira da dai cimno lokacin ki fatin da annabi ya fatta ya dinga igo batam ya cin filana da daidai mu alwaraci nan kanda annabi digi sahabai nan son ka annabi ka alwara gonda labari no da hare bore kan mo do hare annabi na ce to makka bore do hare kan mo fa anan nge mo ifatahan filana hani da dai nge mo hanani han ki fatin cimno handa hanni fata nge mo ito batam filana ra igo no dum nongu filana son ka annabi ka wiza do tija hakika aga bainan ka annabi satago wa kadalika aga bai mo nan kan makka bore satago mana kan gitima na kurishan ke wongu sata nan kiwo son ka annabi muhammad alayhi salatu wasalam ani alborani labaro no go son ka alborani ato son ke a cindi mo el kalo aran na rangi ce yaro nan kan bore no annabi ne iru mana haro bore no halal borak ke gila sabu haro bore kwarfo mano haro mangano harogo mangano har woni go alborago de mo ha halagi mo sam son ka annabi muhammad alayhi salatu wasalam ani abu bakr sin ko annabi diga alborani no alborago mana Allah sabu ga idirkinan da idikal borana mana da sikkani kar alborago zamde dai goro kalal bora la sabu kaman ngana barki hayo fo to kula gini ga bai har kan gani go wiza annabi muhammad alayhi salatu wasalam aga bonu ka adama yi fo kullu kun takunu mana hariga na'am son kai annabi muhammad alayhi salatu wasalam lokuto kaka ana borihin ka fo ka tare kan ge mo kuke ci labari ali ibn abi talib ngan zubair ibn awwam wa kadalika da sa'd ibn abi waqqas afon borihinza kange mo koyce ci mana labari kureshen kedo hare kambo borone yan itundinge kawra hariye idi zurandi kalima no badar wongodo mana badar da yodo kima no da soke kaga ursi hinka fogar kango hangani kureshen kece badar mana badar da yodinga ikaga ursi hinkadingar hakiki na ursi hinkandi ini dinai ini hana kanni funinenge wa abu sufyan zankenno kango kayma abu sufyan ce amma kureshen keno ninge sambanda almana yewonge kaga hangandi son kai na zanke hinna samu toli dirandai ikande annabi alayhi salatu wasalam do lokacin kikande annabi do annabi gogi jingar ikaga sandan zanke waga shi kar zanke misalan haikunno zanke sigile kalange wa abu sufyan zankenno zanke sigi bisnodin ka annabi jingar gaban so ka annabi ka alayhi salatu wasalam ane zanke sigi bai mara ha aram ci si cimi ai bai mara ha wongu sata kan fatta ikaba waga to mana bor man cin lala sabai zanke ne wallahi ga hansa ka bagu mun shi bor man kanno wadin manda idrikina mana wata makasi ne udutul quswa fondu fono kango mana badar basmati mana zo kambe afon dan kambe aninge idrikina mana basmadara kan no ininge bore gisi annam ne sai hal bor marjano ine wallahi ga suka bagu mangi si adda zai mebe annam ne sai to so yi bai mara ha almar marji foni yiwo marjini yiwi zaira ine yiwi yagga ga koy iwai annabi ya ringa annabi ne so ke ya ringa faham kai isi mana aw borzangu yagga ko borzan marfu annabi ni hato ay bai ma araha aran ga bai mana kureshence bonko ne kan goyi banda bor majeno mai da mayenno ine wallahi jama'ano goyi banda kureshence bonko ne ibo no goyi bande annabi ina annabi se agoyi banda osbata ngan shayba kan timana rabi za hinka borewo bonko ne no jinfunenno wa kadalika warakati abu mukhtari ibn hisham ta hakim ibn hizam ta nawfal ibn khuwailid وكذلك الحارث بن عامر وطعيمة ابن عدي وكذلك النضري ابن الحارث وزمعة بن الأسود وأبو جهل ابن هشام وأمي بن خلف دا رجال فوين كوين كان كابر وني ينكي كل ما ناي مسكل ما نكوري شيء بون كونينو حقيقة بر وني ينغي نو فاطمة نا وون ستوني را كان بوريو يغوبو كان نب غاري غا رسول كان النبي عليه الصلاة والسلام أتبتن دي كان حقيقة وون وني غا حسغبو يغمو زمو وون وني arawa bor woni kursi yegi yekoyni
to wani mutum kan hakika badar wangwa sai mana mai hondora mo sahabai sin da gabi gumo zam dunge gono dunga na ga hansa kasandi wannan sai ga mai hauko tabandi amma kure shi ke mu fattan nge banda alman hal mai musu hatta nge torbere ki ga madai in tore ka bange bande wa kadalika ka bange bande wari jine yan wa kadalika ni jine bobo ki ka bange bande handi kilo ra bindir ko subhanahu ta'ala har zumandi kan harodin hakika ka gumbore mu har mono kan ga hansa gabu har wani wa harino kan bore ga fonnai amma harino kan ka misa fullan maga kan tima na ta fare humbur kuma da yalli tansan ne maga haro aga mumine ke gaban da aga mumine ke tabbatan di amma ta fare agi tansan di wa kadalika ga humbur kuma tan ise haro hakika a te samu kan nan kusa kani borkan go miya haron aga te haikan borano kargayan amma kure sheke do hari kambo haro kan dite sa kula humbur kuma wa kadalika almani ki fatanda dan ware ki fatanda hay ki fatanda sa kullan nan bi mana hayin kusa sari ya dinga haro na kaiti mana sa kullara amma ciman diko do hari kambo ko subhanahu ta'ala ni bine hannandi wa kadalika ko ni no gabi in bai kan wiza ko subhanahu ta'ala ga margan dingai dama me hawodra haron kan sinu mana har kan sinu sandai mana kwaroni kante agi gabe cere amma hino kan har kan ibai itabbatan kan ngi du gabi watin ngi cerku mana wongo mata mara hakika wongo dinge ga tidinge gabu insha Allah wirgo mana dron follan kara kan ti mana badar wongo solara hali koy tum mana targa da matki wongo tida borem ko bayri gore wekin diyan tara nakidu deedel kuma adrim zana hasanati ila min ikhlas nakira sirkum ya khir subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi